Alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a shirye-shiryen da muke gabatarwa. So insha Allah a bidiyon mu na yau zan yi muku bayani ne akan yadda za ku yi tax sama da 20 a cikin Timewall. So ga waɗanda suke bibiyar channel ɗinmu sun san cewa mun kawo bidiyo ne da za ka yi tax 5 ko sama da 5 a cikin TimeBucks. So insha Allah bidiyon mu na yau zan yi muku bayani ne cikakke akan yadda za ku yi domin ku yi tax sama da 20 a cikin Timewall. So ga waɗanda ba su taɓa amfani da Timewall ba, na san za su yi tambayi menene Timewall. So shi dai Timewall shi ma wani kamfani ne wanda yake a ƙarƙashin TimeBucks, wanda za ka iya yin sobe, za kuma ka iya yin tax a ciki, sannan kuma za ka iya yin offer wars da a cikin shi. So yana ƙarƙashin TimeBucks, saboda haka mallakin TimeBucks ne. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne idan ka ga tax a cikin TimeBucks ka kuma zo cikin Timewall ka gan shi. So ba wani abun mamaki ba ne. Sannan kuma wannan wani ƙarin jin daɗi ne kasancewa za ka iya yin tax a cikin TimeBucks, sannan kuma in ka zo ka gan shi a cikin Timewall nan ma za ka iya yin shi ba tare da wani matsala ba. Har da sobe ma baki ɗaya za ka iya yi. So na san wani zai ce to menene bambancin TimeBucks da kuma Timewall? So bambancin su ba wani bambanci ba ne mai yawa. Sai dai shi TimeBucks kamar yadda kowa ya sani za ka iya zuwa kai tsaye ka je ka yi registration a cikin shi, sannan kuma ka ci gaba da amfani da shi saɓanin Timewall. Timewall shi ba haka yake ba. Dole ne sai idan cikin wani ƙarƙashin platform ko kuma in ce maku website wanda suka yi contract da shi. Kasancewar akwai wato kamfanoni da yawa waɗanda suka yi contract da shi Timewall, kamar irin su Freecash da kuma Gaintplay, haka su irin free crypto reward, su abin da ya shafi su fraud gig da dai sauransu. So akwai kamfanoni da yawan gaske waɗanda suka yi contract da shi Timewall. Saboda haka shi ya sha bamban da TimeBucks, wanda dole ne sai ta ɗaya daga cikin waɗannan kamfanonin za ka yi amfani da shi wajen ka je ka yi registration domin ka ci gaba da amfani da shi saɓanin shi TimeBucks. Amma shi Timewall dole ne sai ta ƙarƙashin wani kamfani so za ka yi amfani da shi. Misali in ya kasance kana amfani kamar da website na Freecash. So a cikin Freecash akwai ɓangaren offer partners, wanda a cikin wannan ɓangaren offer partners ɗin akwai Timewall, wanda idan ka shiga ciki za ka yi registration sannan ka fara amfani da shi ba tare da wani matsala ba. So shi wannan bidiyon na yadda za ka yi tax sama da 20 ne a Timewall a lokaci guda, so ba tare da wani matsala ba. Ma'ana za ka iya kama tax sama da 20 a lokaci guda a cikin Timewall, daga bisani ka riƙa submitting ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. So ku biyo mu kai tsaye. Sai dai idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, akwai ƙoƙari ku danna mana alamar follow. Idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar subscribe. So sannan za ku ga alamar ƙararrawa ta fito a gefe, sai ku danna ta, daga nan sai ku zaɓi kalmar all. So da zarar kun yi haka a duka waɗannan platform ɗin ko kuma waɗannan website ɗin za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So da farko za ka je a kan browser ka ko kuma ka je kan application ɗin da wato ka yi registration da shi Timewall ɗin. Misali idan Freecash ne kake amfani da shi, so kai tsaye za ka je ta browser ka ko kuma ka je ta application ɗin shi Freecash ɗin. So da yake mu yanzu za mu gwada muku ne da browser, saboda haka browser za mu yi amfani da ita wajen nuna muku wannan aikin da za ku yi. So da farko za ku je a cikin browser ku kamar haka. So bayan kun je sai ku je ku nemo ko kuma ku yi login da Timewall ɗinku. Bayan kun yi login da Timewall ɗinku, so dama kamar yadda na gaya muku shi Timewall wato akwai kamfanoni da yawa waɗanda suka contract da shi. To ɗaya daga cikinsu shine Freecash. Saboda haka za mu gwada muku ne da wanda yake ƙarƙashin Timewall, wanda yake ƙarƙashin Freecash, wanda suka yi contract da shi kenan. Saboda haka yanzu in kuka lura za ku ga cewa wajen daidai conversion ɗin nan za ku ga
300 coins. So za ku ga alamar tambarin Freecash. So wannan ya nuna mun riga mun yi registration da Timewall a cikin Freecash. So da farko in ka shiga Timewall ɗin naka, ma'ana ka yi login, ya buɗe maka dashboard nashi kamar haka. So sai ka je ɓangaren tax kamar haka. So bayan kun danna shi za ku ga cewa ga tax nan da yawa ta bayar, ko kuma shi wannan website na Timewall ya bayar ga su nan da yawa. So sai mu je mu zaɓo ɗaya daga cikin tax ɗin da muke so mu yi a cikin shi wannan wato website na Timewall. Okay, so bari mu zaɓi wannan wanda aka rubuta visit website and get paid, wanda ga yanan point 462. So farko za mu je wanda aka rubuta hired ɗin nan, ko mu je wanda aka rubuta hired, ko kuma mu je wanda aka rubuta add to favorite. Amma yanzu za mu je wanda aka rubuta hired ɗin nan, sai mu danne shi kamar haka. So kun ga mun danne shi. So ga nan ta nuna mana option haka, akwai open a new tab in group, akwai open a new tab, so da dai sauransu. So anan za mu danna wannan bayani na ɗaya ne, open a new tab in groups. So kun ga mun yi so ɗaya. So sai mu sake danna wajen hide ɗin nan, sai mu sake danna wajen open a new tab in group. Kun ga mun yi so biyu. Sai mu sake danna wajen hide ɗin nan, sai mu danna kuma open a new tab in group. So haka za mu ta yi har mu yi shi so 20, ko kuma sama da haka, ya danganta ga tax nawa muke so mu yi a wannan lokacin. So idan tax 20 ne, za mu danna wato wanda kuka mun danna ɗin nan kai tsaye, so 20. So a nan ne bayan mun gama so 20 ɗin nan, misali bari mu yi da cike sauran abu nan ɗin, tunda yanzu kun ga ƙwara 4 ne muka yi. Sai mu sake danna hired, sai mu danna open a new tab in group, sai mu sake dannawa, sai mu sake dannawa. Okay, so ga su nan dai. So haka za mu ta yi har sai mun kai su adadin da muke bukata, ko 20 ko sama da haka. So bayan mun kai adadin da muke bukata, yanzu abin da za mu yi na farko, sai mu je daidai kan wajen biyu ɗin nan, wato tax na farko wanda za mu ɗauka. Ga shi nan kamar haka, sai mu danna biyu ɗin nan. Okay, sai mu je mu danna alama I am not a robot ɗin nan. So kun ga yanzu mun zaɓi tax ɗaya. So sai mu zo daidai ƙasan nan wurin tambarin wato Timewall ɗin da kuka gani ga su nan da yawa. So sai mu danna ɓangare na biyu, tax da kake so ka yi. Misali sai mu kama wannan. Okay, sai mu danna start campaign, sai mu je cycle na uku. Shi ma sai mu nemo tax ɗin da muke so mu yi kamar haka. So bari mu kama wannan. Okay, sai mu je tax, mu je cycle na 4, sai mu nemo tax ɗin da muke so mu kama. So bari mu danna wannan. So sai mu danna start campaign. So kun ga yanzu mun kama tax 4. So sai na 5. To haka za ku ta yi. So ɗaya bayan ɗaya ku riƙa bi kuna kama su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kuka ga mun yi ɗin nan, tun daga na farko har zuwa na 4 nan. So idan cycle ɗin da yake mafi akasari wayoyi za ku ga cewa irin wannan open a new tab in group ɗin nan ƙwara 5 take bayarwa. So bayan kun gama da ƙwara 5 ɗin nan, so abinda za ku yi, za ku jawo screen ɗinku, ma'ana ku yi slide left kenan. So za ku ga sauran cycle ɗin sun fito ga su nan kamar haka. So kun ga sauran nan gabaki ɗaya sun fito. To a haka za ku bi ɗaya bayan ɗaya. So kuna bi kuna kamawa ɗaya bayan ɗaya. So duk wanda kuka gama, so sai ku sake jawo wato ku sake yin slide.
idan ƙwara 20 misali kuka danna a can lokacin da kuka danna open a new tab in group ɗin nan, so za ku ga cycle 20 za ta baku, so amma da biyar za ku ga tana baku su. So sai ku riƙa yin slide right tukunna, ma'ana kuna ɗan jawo cycle ɗin, za ku ga sauran cycle ɗin suna fitowa. So kamar dai da kuke gani a haka gashi nan da yawa. So haka za ku yi domin ku yi tax sama da 20 ko sama ma da 30, ya danganta ga yadda kuke so. So bayan duk kun gama kun je kun kakkama tax ɗin waɗanda kuke buƙata, sai ku dawo farkon cycle ɗin da kuka danna gashi nan kamar haka. So kun ga ta dawo da ku daidai wato tax na farko da kuka zaɓa, sai ku yi refreshing kamar haka. So bayan kun yi refreshing kai tsaye sai ku je ku fara yin tax ɗin. So kun ga yana wannan ya nuna tax na farko da zamu yi gashi nan. Kuna gama tax na farko, tax na biyu zai shiga kamar yadda kuke gani a haka. Kun ga yanzu mun yi tax na farko, to automatically yanzu ga tax na biyu nan ya shigo kai tsaye. To haka za ku riƙa yin shi bayan kun gama kama su, kuma haka za ku riƙa submitting ɗin su ɗaya bayan ɗaya. Kuna gama na farko, na biyu zai shigo, kuna gama na biyu, na uku zai shigo, kuna gama na uku, na huɗu zai shigo, haka za ku yi su ɗaya bayan ɗaya har ku gama. So wannan shine da ake yin sama da tax 20 a cikin Timewalls. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin, mun gode.